من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أمرتم الناس رحمة فامسكوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. نعم. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحان الله سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. نعم. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. عقل وجهك للدين قيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر عليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يرهبون. بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يدلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما سأل بركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوكا نينغو ديادة يبو سنتبتك الله تعالى واندا أتكي إيكوان صدقدر تاورثا يسا متكين باي واندا سنكا شغتكوان واتا مي البركة واتا رمضان baiwa ce daga Allah. Da yawa sun yi ta'addu'a Allah ya nuna musu wannan wata ba su gane shi ba. Waɗansu yau sun ka koma ga Allah ta'ala, waɗansu kuma gabanin ma Ramadan da watanni mutuwa ta shiga tsakaninsu. To Allah ya arzuta mu har ga mu yau muna cikin dare na biyu, mun samu azumi ɗaya, Allah ya karɓa muna. Dare na biyu ga watan Ramadan hijirar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444. Ramadan ya fara shiga, ya fara tattara kayansa, ga kowa yayi wasa. To wallahi
kunga inin ga da yawa har sun samu karbuwa wurin Allah shi mumini bai wasa da fursa da dama da Allah ya bashi yau yau da yawa wadansu Allah ya yarda da su saboda sun fara azumi da kyakkyawan niyya kuma sun yi ayyuka duk da Allah yake so yau wani yayi azumi yayi ziyarar marasa lafiya yayi sadaka yayi rika musulmi a gidan gawansa ya tattara alkhairai yayi duk abun da Allah yake so kuma duk wanda yayi ma Allah Allah zai yarda da shi to gakka yarda gakka ce har gobe gobe zan yi kaza gobe zan wani yau bai karanta qur'ani ba yau bai yi sadaka ba yau bai yi kaza ba yau shi kake son kai ayyamar ma'adudati ne gudu suke yi kuma duk wata kofa ta rahama yanzu aljanna tana buɗe ana kiran ina masu shiga kofa an buɗe ta kawai ku zo mu shiga Allah ka samu cikin masu shiga kofar huta kuma an rihe ta kaga shaki ko ya zo da tun kuda ya a ce an rihe me zai kawo ka huta Allah ta'ala ya datar da mu marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya da yawa musulmai suna cikin damuwa suna ta kira cewa suna bukata addu'a wadansu an rihe su ba su gidansu wadansu kuma ba su da lafiya Allah ka yaye musu wannan damuwa wadansu suna cikin balaguro na tsaron kasa wanda tare ake kowane tafsiri na mako da na Ramadan suna can domin ba kasa kariya Allah ka ba su kariya kasan mu ta Niger Allah ka zamnar da ita lafiya ka tashe ta lafiya Allah ka kare mu da dukkan fitintinu haka jiya an yi rishi na babban likita ɗaya daga cikin manyan likitocin kasar mu ta Niger wanda da yawa sun san shi da sunan ma'ana yak da ake ce ma Yakuba babban likita ne lahadi da ya huce ma ya shiga cikin ma'ana aiki na block kenan yayi ma wani maras lafiya aiki da yawa dalibai na jami'a sun san shi da gargadin matasa da nuna musu likitanci amana ne likitanci ba neman kuɗi ne ba kun ga likita ashe yana mutuwa babban likita ne kuma ƙwararre wanda yana kaffa kaffa da duniya yana son matasa su taimaka ma marasa lafiya jiya Allah ya masa cikawa yau an kai shi gidansa na gaskiya Allah ya shi kansa da rahama to mu ma in ta mu taso Allah ya sa mu cika da imani saboda tana nan zoji wata ran malam ne ko Allah ramma ko cameraman ko mai kallo kana cin kabari to Allah ya sa da kabarin mu ya zama rauda min riyadil janna muna cikin suratu al-isra aya ta 69 ubangiji ta ala yace am amintum an yu'idakum ويرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما تموتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا وبنجي تعالى بان يا جاهم كل متاني يا نونا منا الادا تتكا هرري اذا ركبوا في الفلك ان سنشي جرجر روا ada ce ta dan adam balle wanda bai bin Allah in ya shiga tsaka mai wuya da awullaha mukhlisina lahu di zaka ga mutun na ya Allah ya Allah Allah ka hidda ni amma in an dawo Allah ya ka masa walwala sai ya mance da alƙawarin Allah to amma mumini shi a'a kullun yana cikin bautan Allah kamar yadda wasiya da annabi yayi ma Abdullahi dan Abbas ta'arraf ila Allah fir rakhai ya'rifuka fi shidda ka kiyaye Allah a cikin sarari walwala lokacin da ga kuruciya ga kuɗi ga kaza to ka ce ya Allah in ka shiga tsaka mai wuya Allah zai kawo taimakon sa to hali na mushrikai ba na yanzu ba kamar yadda Sheikh Malami Muhammad bin Abdul Wahhab yace in mun lura da matsafa na horko shirkar su fa akwai dan sauki sauki saboda su in sun shiga tsaka mai wuya ba su kiran Lata ko Uzza da'u Allah mukhlisina lahu din amma mu namu yanzu yace da tsanani da wahala mai bin dongo dongo zai kira mai bin doguwa doguwar yake kira kaga shirkan mutane yanzu aglas Allah ya kare mu in an ci ga dama in Allah yayi musu budi sai su manci Allah to Allah ya kubutar da su kamar mutune yana cikin jirgin sama
ko jirgin ruwa ko mota ga hadari nan masha Allah yanzu kowa zaka ji direban ma zai ce ku tsai da wannan waka ga matsala ga musiba daga mai inna lillahi wa inna mai astaghfirullah la haula wala quwwata sai Allah ya ba do aminci motar ba ta fadi ba butulcin shine zuwa gaba ce kai kunna mun radio din an mance da dazu dewa haka wasuke lokacin da ba gyara hanyar gaiba mun taba zuwa balagur direban mallan wacewa in motar ta karkaje kamar za sai ka ji kwana astaghfir inna lillahi subhanallah to Allah ta'ala yace am amintu ba ku tsoron kuna da aminci ne an yi idakum ibn kasir ya karanta annu idakum fihi taratan ukhra ba ku tsoron mu maida ku wani karo na biyu kuma matsalar da kun ka hita a ciki ai ba mamaki zuwa gaba kun samu kanku ciki tunda yanzu Allah ya kubtar da ku dan me za ku mance da Allah ba ku tsoron annu idakum fihi taratan ukhra yanzu in kun koma karo na biyu fayursil alaikum qasfan min arri sai Allah ya sabko ya aiko a gare ku ma'ana iska wanda yake da tsanani alqasif sun ce arrih ashadida iska mai tsananin bugu ka san iska yahi komi musiba wallahi iska yana cire dan adam annabi muhammad alaihi salatu wassalam hadisi ingantacce na na aisha Allah ya kara mata yarda tace duk lokacin da annabi ya ga hadari wanda akwai iska to hankalin annabi bai kwantawa abunda ke sashi daki shike mai doshi washi aisha ta lura da haka alama ce ta tsoron Allah wa kullu in kana cikin wani abunda ba mamaki Allah ya kama ku to ka ji tsoron ubangiji ta'ala masu zuwa picnic ba ku tsoron Allah ya ce ma ruwan ya hadiye ku masu zuwa sabon Allah ba ku tsoron busa hanyar mutuwa ta doke ku shine sakon Allah ta'ala kuna samu amincewa kuna da garanti ne inda za ku je ku yi sabon Allah ruwan wani ubangiji ta'ala ne kuna iya shiga Allah ya ce ruwan ya hadiye ku ba za ku hitowa ba sai Aisha ta ce ya rasulullah lafiya naga in akwai hadari kuma mutane na son ruwan sama hankalinka baya kwanta yace daidai irin maganar da mutanen annabin Allah adawa lokacin da sun kaga alamar hadari suna ta murna sun kace hadha aridun mumtiruna فلما رعوه عارضا مستقبل أوديتهم فلما رعوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم الله أكبر تدمر كل شيء بأمر ربها فاصبروا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين كاغا الله تعالى فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم غا علامة هدري أنا cikin jin da sun kai sun ci masha Allah wanga girgije ne wanda za a shayar da mu ruwa annabin Allah ya ce a bal huwa mastajaltum bi abun nan da kuke gaggawa kuna ci inni annabin Allah ne in zo da azabar Allah to azaba ce ta zo lokacin ya kai menene a cikin sa rihun fiha azabun ali iska wanda akwai azaba mai radadi a ciki malam iska ce bugawa yana yanke jikin su gabaki daya saboda suna tunkaho da karhi to Allah madaukakin sarki yana iya azabtar da bayunsa da kowane irin nau'i na azaba saboda rundunar Allah ba wanda ya iya kilge su sai shi Allah subhanahu wataala cikin komi Allah yana iya kama izina a cikin wannan aya shine duk lokacin da zaka sabo ka tuna cewa ba mamaki in mutu a hanya ba mamaki mu samu hadari masu doka ƴan mata a cikin benz ko kaza ce matar mutane da ke shiga cije hotel cije yawo cije kaza kina tunanin za ci dawo ciji tsoron mutuwa ba mamaki Allah ya kama ku a can abubuwan da ke waruwa kasashen waje duk duniya na Allah ne ba mamaki a kasar Africa a Niger ma Allah ya ka ba fata muke ba amma in ba a bar sabo ba Allah na iya yin haka saboda sabo mutane su hita tsirara a wurin rawa
ba maza ba matan ana kide kide a shagiya Allah yana gani kuma yana da iko yace wurin rawan gaba dai ya nutse da su to shine Allah ta'ala yake cewa ba ku tsoron ayyudakum fihi taratan ukhra fayursil alaikum qasifan min arri fayughriqakum sai Allah ya nutsar da ku kun shigo kwalkwalon can a baya kun ce ya Allah in ka fitar da mu zamu bauta ma kai kadai bayan Allah ya kubtar da ku kun kamance wannan alƙawari to yanzu wannan Allah ya maida ku karo nabi Allah ya nutsar da ku bayan kamu na Allah summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a kaga shi ikon Allah in ya halakar da mutane ba wani wanda zai bibiya Allah yace dan me kai haka kana iya bugun wani ɗan gidansu sai taron dangi su zo da kai ta'asa kai zalunci baka kwana kullun tunani kake to suna dokan mataki yalla suna kaza to shi Allah ba wanda yake tsoro Allah in ya darkace al'umma baya tsoron abun da ke biyo baya dan ba abun da ke biyo baya ya shahi samudawa fir'auna gabaki dai Allah ya kama shi mi an kai to duk wanda baya tsoron kama ubangiji ta'ala to yayi hattara wallahi kowane lokaci Allah na iya kama wani babban malami a kasar Saudi yana ba labari wani dan uwa ne da suke makwabtaka da gidansa can ce diyar shi tazo tana kuka tace malam baba bai da lahiya yace a kirayuka malam yace da ya shigo malam abun ba dadin kallo ya iske bawun Allah nan a tsakiyar gida ba cikin daki ba busa gadonsa huska ta yi baka kuma yana cikin alamun wahala ga Qur'ani kusa da shi malam yace lafiya tun wani lokaci baka Allah yace wallahi wanga rishin lahiya kamu ne na Allah malai ce lafi yace wallahi ko da kake gani na masallaci mu da ku ne sallar tarawih qiyamul layl cikin azumi wallahi ba dan Allah mu ce muna yi daini dan ayyaba kuma muna shiga mu shagiya mu she kaza in mun koyi Allah ya kama ni yace nayi ta addu'a qur'ani na karanta nayi karatu dan na san ba kamun likita ne ba ka san musulmi mai sauraron wa'azi ya san kamun Allah likita bai da maganin sa yace yayi ta addu'a yayi tawassuli yayi kamun kafa da qur'anin da ya karanta yace Allah in ka fitar da ni ba zan koma ba yace malam sai na samu lahiya shekaru can nan manci alƙawarin Allah na koma Allah ya ƙara ka yace karo na uku ke ga malam qur'anin ga da kagga tunda an ka kawo shi na bude ban ganin rubutu ko dai na sani shikenan dan shi Allah ya kira mu يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول kun ga zuciya in Allah ya bude ta da haske tana samun Qur'ani da sunnar annabi sai ta ki doka to zuwa gaba Allah zai shiga tsakanin zuciyar da shi mutuna wanda yanzu wa'azi bai samu wurin zama to alamar hushin Allah kenan malumai suna cewa ko ibada ka gaba ka iya yi to ba mamaki Allah ne bai son ka saboda alama ce in Allah na son bawa sai Allah ya sashi aiki ista'amalahu sai Allah ya sashi aiki haka annabi yace Allah zai ma mutun dace karatun Qur'ani sai ka ji sauki ne a gare ka nafila ne sadaka ce duk in kaga ibada baka iya yi to Allah ne bai son ka karihallahu bi'asahum karkashin wannan aya malumai ta sun yi rubutu da yawa munahikai da annabi ya samu damuwa ba su je ta buka ba shi annabi bai san cewa munafikai ne ba Allah ya ce manta da su ko sun hito yawan su bai umfani komi a cikin ku kuma Allah ne bai so su da wannan hita ba shine malami ya ce in kaga baka iya tashi kai sallar dare ba ci iya yawan istighfari ba mamaki Allah ne bai son ci da rahama
baka iya roƙon Allah wani addu'a ma bai iya ba mamaki Allah ne bai son ka da alkhairi Allah yace ya ku waɗanda kun kai imani ku karba mu kiran Allah da na manzon sa in sun yi kiran ku zuwa ga abun da zai gyara muku rayuwa malam akwai abun da ke gyara rayuwa bayan alkur'ani da sunna babu abun da ke tsaita rayuwa ya daidaita rayuwa mutun ya zan mutunan kwarai in kuɗin ne ga kuɗi kuma kai salihi ne talakka ne kuma salihi ne malam sai qur'ani da sunnar annabi wa'lamu anna allah yahulu bainal mar'i wa qalbi ko husani allah na shamakewa tsakanin bawa da zuciyarsa malam yana ta tuba ya dawo yayi wasa ya sani kuma da gangan matasa da yawa suna kira mun yi kaza mun bari kuma mun koma dan me zaka koma tuba ingantacciya tana shahi duk abun da ya gabata in ka cira daga laihi ka cira ta daga miyagun abokai da ke yawan picnic su ji sabon Allah kala kala ai ma digo ai liwati ka tuba ka shi wa'azi ka koma ka canza abokai to amma a koma in Allah ya dan kama mutum ya samu dan wani rishin lahiya yanzu ya ta mu'amala da malumai wallahi mala a taya mu addu'a taya mu addu'a in Allah ya dan kubtar da shi sai ya mance da mutanen kwarai ya koma kuma to ba mamaki fa Allah ya hushi da kai sai ka mutu a can wa yub'athu kullu abdin ala ma mata alai annabi yace ba wa ana tadda shi bisa abun da ya mutu in kaji an ce wane ya mutu hilin wa'azi ya mutu yana cikin bada sallahwa yayi ma Allah aiki sai Allah ya datar da shi akan wannan in kana son karshen kwarai to ka kama Allah ka bar sauraron waka can ka komo ka bari ka koma kamar wasa ne da Allah yace malam wallahi wanga qur'an ana kawo shi salon da na saba yi na so in maimaita in karanta qur'ani in ce Allah na bari sai na bude mushafi babu aya ban ganin komai to ba mu tsoron irin wannan mutun nawa ne kun ka sani a halin yanzu Allah ya gushi da su Allah ya ba su dama su yi ma Allah aiki Allah ya ba su lokaci mata ne Allah ya ba su dama su tuba su koma ga Allah sun kiya su yaudari mazajen su yi kaza su yi kaza ayi kaza ayi kaza wai tunanin ake wayo ai in mun kusa mutuwa za mu komawa ga Allah in mun kusa mutuwa shine mai kitabul akhdar yace alama ta tabewa ta'khiru tauba mutun yace hatta ya a yaushe za ku bari a Allah ya so mu da rahama eh a Allah ya so ka da rahama ba kana cikin al'umma annabi ba ga wa'azi ana yi kace sai radda Allah ya so ka da alkhairi tunda Allah ya aiko annabawa ya so ka da alkhairi sai yace ka bar banna wala tufsidu fil ardi ba'da islahi kaga tunda Allah ya aiko annabawa ga magadansu nan suna ta wa'azi Allah ya ce ko bar banna bayan kasa bayan an jara ba'da islahiha ba'da irsalir rusul bayan aiko annabawa tunda annaba sun kazo an gyara duniya kenan to ku bar banna duk zunuban da da a jahiliya ba a haramta ba ayoyi na sabkowa da waɗanda suke a jahiliya sun saba kamar giya kamar zina kamar caca malam aya na sabkowa ga sahabbai a ce Allah ya hana kaza malam daga ran nan ba mai ƙara komawa shi ake ce ma tuba ayar giya ta ƙarshe tana sabka malam wallahi ga abubuwan da ake aje giya cikin tulu na giya ko ina kowa waɗanda ba su bari ba dan ba haramun ce ba ga naman jaki nan an yanka wani an soye wani ana sulalawa sai ga annabi a Khaibar ya ce ma baban Talha ka kira da babban murya daga yau Allah da manzonsa sun haramta giya da kuma cin naman jaki na gari wallahi ba wanda ya dandana ayar na isa malam tuka ne ga hutanan an ka zube naman nan duk wanda ke da ajiyar giya malam zubewa yake
sai Allah mun bari ba mu karawa sai sun ka samu dace daga Allah so nawa za a maimaita mu mutane abubuwan da suke dora a istati na waƙewa so nawa lokaci bai kai ba na denawa matsayin mu na musulmai mai hijabi saboda armen kawarta ta doci foton ta ta biyo da waka kuma to me take so ga Allah bata jiya ne ba in ta mutu me za ta ce ma Allah so nawa za a maimaita muna abubuwan da muke cewa zunubi ne ba wa karami ne ba sauraron waka da kaza da man cewa da Allah da saka menshi da hita tsirara so nawa za a maimaita da an ji so dai shikenan mu ce Allah mun bari sai abunda ba a rasa na fisgar shedan yana fisgar mutun ka tuna Allah ka ce Allah na bari na tuba to amma dibo al'ummar wane wa'azi ne basu ji ba akwai wa'azi da al'ummar gaba ta ji ba cin riba ne an ji kamar an ce ma Allah ba mu bari sai mun doki bashi a banki Allahu akbar akwai wani bawon Allah shi da kansa yace malam da da ake wa'azi akan riba ba mu gane ba muna tunanin malumai dan ba su san kuɗi ne ba ya shiga malam ya talauci duk gidajen banki ta karbi yanzu ya zamo shi ma malami aya ta zaman kanta in ya ga mai cin riba ya isa yayi mai wa'azi saboda da yana da kuɗaɗe malam ba miliyan ba miliyar yanzu maganar da nake miliyan 10 ta hi karhinsa mu'amalar riba Allah ya hidda albarka ya kama shi wala Allah Allah na son shi ne da ya tuba ya bari ya ce Allah na bari bayan talauci ya ta istighfari wanda Allah bai so sai ya yi mai istidraji shine bahaushe ke ce ma talala ana ce haza haram in kai sai ka samu budi kace kai ba gashi nan muna ta samu haske ba ba mun yi azumin landi ba ka san shine ke wahal da ma'aikatan mu DG shi tunanin shi ina azumin litinin da alhamis ai yana karkare zunubi ba wa zunubi duka ne azumi ko sadaka ce karkarewa wa akwai manyan zunuban da yin su musiba ce tabewa ce dole ne mu komo ga Allah to shine Allah ta'ala yake tsoratar da mu ba mamaki abunda Allah ya hidda mu wani kamu da Allah yayi muna munka ku koma ga Allah mun kai ta'addu'a Allah ka sake mu Allah ba mu komawa to ba mamaki wa in mun koma yanzu Allah ya halaka mu ya shahe mu gabaki daya to mu tuba mu koma ga Allah waɗanda ba su bar wasa wasa ba da wasanni da zuwa park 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 dibo waɗanga mutanen turki da sun kai wannan park malam kullum malam jama'a da an ce ma weekend inna lillahi wa inna ilaihi raji'un matan mutane yara ƙanana malam ta asa kawai ke birgi al'umma ka huce ga masu hijabi tsaye wai shiga za a yi ai ta ɗauka foto kamar ƙauyawa in an ce gobe sallah sai kamar ba su ne sun kai tarawih ba kamar ba mutanen da an kai qiyamul layl tare da su ne ba kun samu han aljanna a hannunku ne sai su koma wurin sabon Allah wurin music wurin viyaj wani ya bata azumin shi gabaki daya to mu koma ga Allah subhanahu wataala saboda karshen kwarai shine kowa ke nema in kana son karshen kwarai sai ka yi kokari wallazina jahadu fina Ubangiji ta'ala yace waɗanda sun kai kokari wurin neman hanyar mu sun kai wahala malam kana son alkhairi baka son bin Allah tarjun najaha wa lam tasluk masalikaha yanzu kana ka taba ganin jirgin ruwa a hako a sarari ka kawo bato na a hili ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir tai in kana son tsira haka bi hanyar tsira in kana son hanyar rahama to ga hanyar rahama na duk waɗanda sun kai kokari a hanyar mu insha Allah lanahdiyannahum sublana za mu shiryar da su za mu tabbatar da su akan hanyar mu wa inna allaha lama al muhsinin tabbata allah yana tare da masu kyautatawa matasa masu saurare kowa ya bar sakon allah mu bi hanyar ubangiji ta'ala mu samu tsira mu bi hanyar allah mu samu tsira
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yace walaqad karramna walaqad karramna bani وقع آية الله نابينا منا روكك هذا ييمنا الله أكبر ولقد كرمنا بني آدم الله يتي من كرم من روكك ديان النبي آدم هو دان سمع رمسون كتي حلتا تا آدم دا ذريير سا باب واني حلتا دا الله ييم في درجة كمرسو منا غبان الجنة صوران سمجي سبو درشن يردر مغا الله ma kwande gabata mun nuna muku abahu raida ya doki ya rike aljani da yazo fata rike shi yayi kai in kana gadi a magazan wani aljani ya hito da kai uku kama shi zakai kana da ayatul kursi kana da amanar rasul ko cerewa zakai kaga imanin ne yake da rauni shi aljani Allah ya halice shi ne kadai ya bauta ma نعم الله يباس ودنس تصرفات دا بيبات ان ادم بجربا اما باس ايه توتر دا كي دا قومي إلا بإذن الله اكوي صحبان دا سن يكو قوة داقا الجيني سكي سم مالس رب كوشي كسا الله أكبر يازو إيب الروا عريج يد النبي أي كوشي سيقا وني شيطاني ويا هنا يتشي بالله الذي النبي أي كوبا وندي إفي هناني daga shi yake sama in kai ne gulce wallahi annabi akwai wani abun tsoro wallahi kahon nan tashi doguwa ce shiga da bismillah ka gadi wadan su malum sun ce hatta malaiku muna gaban su Allahu akbar cikin banu adam ne mafi fifitun halittu ya hito shine annabi muhammad cikin diyan annabi adam duk manyan waliyan Allah duk annaba ba wani annabi cikin shedanni ba aiko musu manzo ba cikin mutane ne an ka aiko musu annabawa kuma suna zuwa su yi musu wa'azi annabi ya ta zuwa cikin wani daji ya zo ne yayi ma aljannu wa'azi sahabin da ya bi shi yace na ga alamu inda suke dore wadansu tukane tukane Allahu akbar annabi yace tsayanan duk abin da ka jiga ka shigo yace yayi ta jin moci moci an zo a isar musu da sakon Allah Allahu akbar suna sallah tare da mu suna azumi tare da mu suna tawafi tare da mu su babu wata koho da za ta ce adadin aljani kaza muke so ya zo ka ba ko akwai koho tare da su ko a ce farashin hajjin su miliyan 3 ne malam su kai tsaye suke zuwa su yi tawafi su zagaye dakin Allah yanzu da yawa har sun je suna can Kaaba suna ta bautan Allah saboda musulman ne to amma dan adam shine mafi halitta daraja a wurin Allah dibo tsarin da Allah ya yi dan adam walaqad khalaqna al-insana fi ahsani tsari mafi kyau Allah ya halitta dan adam dibo yadda ya mike shi a tsaye yake tahiya yayi kafa biyu hannu biyu wurin cin abinci wurin sauraron magana abincin ma ya san mai dadi da maras dadi dibo dabbobi to in Allah yayi ka dabba ya zaka cewa kaga yadda dabbobi suke dibo wadansu yadda suke tahiya tun kuɗa suke dibo tsarin dan adam walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr mun doka kasu a sarari da kuma cikin isa ko teku mallan dan adam ya hauja ki mutunan kauye dan birni shi bai hawa jaki ko tun daga jakin zamani moto wani ma mala ya gaji da moto ta mota ake motan ma kala kala dan adam kadai Allah yayi ma wannan Allahu akbar kaga Allah ya doka ka dan adam cikin ko ina chef ne duk inda kaga dan adam shine oga to me Allah yake so ga dan adam ya bauta masa وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات من أرض تاسو دو واني أبو وانديك الطيب أبو وانديك ميداني نحلل الله يا صرف يا شرير دن أدم زواغ يد أشي صرف وانن أبنشي دي بو يد ما تاسو كي
sarrafa wace ai mai kaza ai mai kaza in an zo ga kaza a sarrafa abinci kala kala kana ci kana ka wallahi akwai dadi sorun dunga ya hadu kihin ga masha Allah kai kai kihin balle cikin azumi ruwan sanyi ruwan nawa ne ne na Allah ko kaga abun da rago ke sha katsari kana iya shan shi akwai mata masu shan shi saboda neman kiba subhanallah uwa hangan dike da disa Allah ka tausaya mu ita ma sai ta daure fa dibo ruwan dan adam ya bambanta da ruwan halittun Allah ruwan ma in dauda ya shiga mal sai kai hidda ga wani kwaro ya shiga kaga ita dabba ba kwaro ba da kwaro da wane ne kawai tsoma baki suke yi kai ko kaga yadda kake shan ruwa ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا الله تمون في في تاسو بسا هل تندمون كي في في تاوى دانش النب محمد عليه الصلاة والسلام يا كرن تندمو الدور إن كاغا المبتلى واند الله يجر بيسا درش الله يا دواني حلتا سيكا قولي مع الله الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا بعد ريش ذاك يبا كاغا مكاهو هو كاغا غرمو هو كاغا وني الماجري هو كاغا وني لألا يجربها للترسى بعد ريا ذاك يبا سيكا قولي مع الله ده يباك لافيا يكاريكا يفيفي تاكا تونن فيفي تاوى دا ألا ييما ليان النبي آدم abunda ya kamace abunda ya dace da su shine su bauta ma ubangiji ta'ala ba wai mutun dan Allah ya tsara halittar ka ba in ka satuwa kai ta jiji da kai kaga dan adam kada yake sama tuha ko ya kalli madibi ya gyara hulla ya sa kaza ya goge baci ya goge takalma kai dan adam ya ji dadi kawai ka bauta ma Allah Allahu akbar نعم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ربك الله تعالى يقول كي أن أدم ما غرك بربك الكريم مي يرودر دكي مي يفتر دكي مي يكور دكي دك بوتا محل تنك الكريم مي يمنتد دكي الله abun yana da mamaki a ce dan adam ya mance da Allah ya wanda ya halice sa ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak dibo ya halice ka ya daidaita ka malan daidaituwa wanda ta kai matuka wurin tsari malan ga dogo nan tsaye miƙe ya sa complaints masha Allah ga wata masha Allah to ci tuna Allah ba jiji da kai za an kaddi mana ka ce masha Allah la quwwata illa billah haka ake so in ka birge kanka ko ka sa wani abu ya birge ka ce masha Allah saboda Allah ne sha'a zalika gabbacin ka ya kama ka ya tana yiwa kai maye ne sai ka canje kanka akwai wani bawan Allah da malam الشيخ عبد الرحمن يبامو لاباري دا وتد نساني اتاكي باني لاب ايدون تقو دا ياريه تاكي ممتا تقياما دا انك ايه تنا دا ايدا انو ما شاء الله سي وتتزو ورمبركا تاكي كاي كوريكي يقا ايدا انو وراري حكا والله دا غرانا ايدون تيريه ينزو تاجير ما ايدون تقو دا تانك انا باني لاباري سبب سندية فاروان اتاكو اوت كي باتا لاباري اكو اي ما يوتي كمو منام ba masu dawo mutane cikin tuka ne ba akwai maita annabi ya gai al-ainu haqq ido da kuke ga gaskiya ne fa annabi yace kaddara kaddara kawai ce da ainu tana gaba kaddara mutane da yawa suna cikin kabari sanadiyar baki da ido mutane wani in ya harare ka kana vid tono vid babu azkar babu zikiri babu malam sai ka ji wani abu wani yayi magana akan ko rubutu ka iya ko wani irin rubutu wani ya zika
waye wanga rubutu kai naga da da rubutu to in Allah ya kaddar dan komai bai war sai da izin sai kaji ciwon hannu zo zo ciwon hannun da duk inda za sai an cire ma hannu in kaga abokinka ya kace masha Allah wallahi abokina ka iya rubutu kaga masha Allah kin koda kai mai da bai cutar da shi in kaga danka ka diyar ga masha Allah akwai gashin kai to Allah ya jarrabe da gashin kai saboda mu kuri ga ka diyar ga sai ta zammis har take girma kurup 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 gashin kai sama yusun canye cece maiya sai halaka kurki yace in ana yi ma gini yana yi in ka zurci masha Allah gaskiya alhamdulillah masha Allah la quwwata illa billah haka ya kamata kullun da'iman mu rinka cewa in kaga wanda Allah ya jarrabe sa ishuru imai addu'a ko zunubi yake nemi ka kusance sa kai mai nasiha in ba kai haka ba fa ka fallasa shi ka tozarta shi kana ta aibanta shi ba mamaki Allah ya jarrabe ka da zunubi wanda ya hina shi girma sai ka wayi gari mallan ka shiga cikin bannar da shi bai yi ba shi dan adam kullu yana samun sutura Allah ne gurgurdan yadda yake suturta bayin Allah kana neman sutura ga bayin Allah sai Allah ya shige ya suturta ka Allah ta'ala yace wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila sannan ubangiji ta'ala yace yauma nad'u kullu unas Ubangiji ta'ala yace yauma nad'u kullu unas ranar da zamu kirayo kowace jama'a bi imamihim da shugaban su wadansu maluman tafsiri sun kace bi imamihim ya'ani bi nabiyihim kowace al'umma zamu kirayo ta mu kirayo manzonta ya musu sheda dan shi malumai sun kace ahlul hadisi sharaful lahum hadhihi al-aya maluman hadisi ahlus sunna wal jamaa wannan yana cikin babban dokaka a gare su li anna imamuhum annabi muhammad saboda shugaban su shine muhammad sallallahu alaihi wasallam wadan sun ce bi imamihim ay bi kitabihim kowace al'umma za a kira ta ayi mata hisabi kowa na rike da littafin hadisi ya tabbata annabi yace a ranar kiyama in mutane sun hadu jama'a jama'a ne kungiya kungiya ne ga jama'ar wanda suke ma Allah tsahi mushrikai to akwai oga cikin su sai Allah ta'ala ya sa mala'iku su kira su ce kowa ya tashi ya bi wanda ya bauta ma a duniya sai su miƙe mai bin huta sai ya fada cikin huta mai bin aljani ya bi aljani ya kai shi huta wadanda sun ka bi Allah su suna tsaye su ce muna jiran ubangiji wanda mun ka bauta ma shine muke jira dan bamu bauta ma kowa in ba Allah ba Allah ka samu cikin wadanda za su kadaita ka da bauta ranar da zamu kira kowace jama'a bi imamihim in ka doki bi nabiyihim kamar yadda aya a cikin suratu yunus Allah ya ce wali kulli ummatir rasul Ubangiji ta'ala yace wa li kulli ummatin rasul kowace al'umma tana da manzo tana da jagora a ranar kiyama fa idza jaa rasuluhum idan manzon su yazo to kudiya bainahum saboda manzon shine mai sheda kowace al'umma za a ce kai annabin da na turo kai musu wa'azi ka ce musu ban son kaza kaza nike so manzon yace na'am Allah na isar sai Allah ya ce ma al'ummar kun ga wanga bawa na cikin ku yayi muku wa'azi sai su ce bamu ganshi ba haka annabi ya gai a hadisi wani imam ahmad ya fitar abdullahi dan mas'ud ya ce du al'ummomi za su ma annabawan su ƙarya su ce bamu taba ganin shi ba ah Allah ya san da ƙarya suke yi sai Allah ya ce ma annaban to ku wadanga sun ce ba ku zo ba man yashhadu lakum wane ne zai muku sheda su ce al'ummar annabi muhammad alaihi salatu wassalam shine fadan Allah wa kadhalika ja'alnakum
وفقاً لتقولوا شهداء الناس ويكون الرسول عليكم شهيداً. الله تعالى يقول كمر حكا منك ساكو كو وقع الأمة أمة وسطة أمة خيرة والله وقع الأمة تاهي دك الأمة من دا الله يعيكو إن كهد النباوة باوة الأمة مي درجة كمر الأمة النبي محمد الله يجعل كوني خير أمتي الله أكبر الله من قديم الله كتب تردم همتوا قبيايا قبين ما أيكنك النبي محمد كنتم خير أمتي أخرجت للناس واند أنك فتر دسي أنك فتر دسو سبود أنفان متاني النبي يتي خير الناس أنفأهم توقع الأمة إتشي تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس دنكو زمو مشي ديغ متاني وشيما النبي نوه منكر أنت قرآني دا الله يسبكر منجي تيوى الله يا أيكوك كاي وأذي كاسوى كاي وأذي ألنغو كاي وأذي أكوئنا ما لو وأذي دو إند كجا مسلمة إمس وأذي ورم بكي كجا أنا سابون الله إي وأذي أكاسوى كسا مفرسا كاي وأذي دو إند كسا كاي أرهي كني أكوسو أكوركوكو كوئي دا النبي يوسف إي وأذي دو إند كسا أغونا كاي وأذي ga wanda ya hana ka yace ba masallaci kace nan ma masallacin Allah dan rubabban musulmi zai ce nan office muke kace office kin Allah ne mu musulmai ne wai sai mun zo gidan Allah in Allah ya ga dama ake zuwa office in Allah ya ga dama office kin yi duk inda ka samu dama karanta aya ba dole ne ba ayar ta samu shiga a shi abinda Allah ke so gaye ka isar da sako shikenan to mutanen annabi za mu yi ma al'ummomi sheda mu ce wallahi duk annabawan ga mun ji labarin su Allahu akbar mun karanta sako daga Allah mu za mu yi musu sheda annabi kuma shine mai sheda akan mu sai an kawo alwallarka a ce annabi kai kace irin waga alwalla annabi bai ƙarya ci a ni ba wagga alwalla nace ba sai to kai ho alwallarka ta je banza irin wanga haji haka ka koya musu ce a ni ban yi haka ba haji guda annabi yayi yayi ta kirari mutane dubaye wani ranna ya fara ganin annabi shekara saboda annabi ya aiko ali dan abi talib da abubakar so cewa shekara mai zuwa ba wani kahiri da za a halatta ma zuwa Ka'aba haramun gaskar kuma kuma ku ce musu annabi na nan zo ke haji mutanen kauye masu son annabi sun ji sakon annabi su ga annabi ba sun ka tara guzuri sun ka halarto sun ga annabi ido da ido suna ta jin dadi annabi yana ce khuzu anni manasikakum kowa ya kalli yadda nake aikin haji fa la'alli la alqakum ba'da ami hadha ba mamaki mu da ku rabuwan mu kenan shekara mai zuwa ban haduwa da ku annabi na bada labari ya kusa koma ga Allah da yayi hajjin nan da watanni zuwa biyu a watan safar 28 rishillahi ya kama shi ya zo rabiul awwal 12 ga wata ya bar mu da duniyar mu sallallahu alaihi wasallam ya isar da amana ya bada amanar tauhidi ya ake kudurta Allah su sahabbai ya nuna muna falalar sahabbai matsayin abokansu surukansu ba a zagin su ba a bada labarin abubuwan da ya same su na dan adam na kurakurai saboda manyan mutane ne yi musu addu'a ake kowane sahabi da kaji sunansa kace radiyallahu anhu saboda Allah ya yarda da shi annabi ya karantar da mu yadda ake wanka tare da iyallansa yake shiga dan darasi ko yaro sai in an tambaye suke haka mun ka ga annabi yayi wanka kai ba abun da annabi bai bayyana ba to a ranar kiyama Allah zai tada kowace al'umma da manzanta sai ai hisabi faman utiya kitabahu bi yaminihi Allah ya ce wanda an ka bashi littafin sa da hannunsa na dama Allah ka samu cikin su ashabul yamin Allahu akbar jama'a
kowanne kwal in mutum bai aiki ba yana samu ekiri wani ma da ya sarrago ne ci Allah ni ko ora dan ka san ba kai aiki ba kaje kai aiki ga roki Allah da kaji mutum ni ko ora nan kaji wai mutum na addu'a Allah ni sadaka aljanna nake fa to i sadaka mana to mu da sahabbai wa yadda ce ai ku ma sadaka tambayar ku nake yi kun ji dai tarihin su a takaice ko kun taba jin tarihin sahabba irin wahalar da sun kai dan wanga addini to mu da su waye hidacewa a ce sadaka aljanna za a ba mu ko su sun mutu saboda wanga addini sun yi yunwa saboda wanga addini tahiyar wata guda babu zuri ruwa babu ya kai kishiruwa sahabbai sun ce annabi ba abun sha balle na alwala annabi ya ce a kawo ruwan da addakwai ya tsoma hannuwan sama so albarka ruwa na bubbugowa ya ce kowa ya zo ya cika salkarsa kowa ya zo ya dibi ruwa kowa ya samu ruwa sun yi yunwa an kwace ma waɗansu mata saboda la ilaha illallah muhammadur rasulullah an hude ma waɗansu idanu saboda sun ce annabin Allah ne da Allah mai an kai ma saboda wanga addini mi kai ma addini hajiya mi cin kai ma addini Allah mu sadaka dai ko dan buka cikin ta wallahi ka makan ci ma Allah aiki izgili ne kun taba jin annaba sun yi wannan irin addu'a cikin addu'a akwai ilhad akwai izgili aiki mutun zai tukuru da ikhlasi mutun ya bada rayuwarsa gaba dai saboda Allah ya so manzon Allah yayi koyi da shi sai ya ce Allah taqabbal minni ba ba ai aiki ba haka kawai to kowa ya koma kure ya ce Allah sadakan miliyan nake so an zubo mu na Allah Allah kai razzaka ne sai a ce ka hauka ce to haka kawai dan Allah shine bai sab kowa yayi magana shi to ya sabkar da wahayi man sadaka muke so Allah ba dan halin mu ba to gyara halin ka mana tunda ce mai tsegumi ce tunda ce san halin ci bai da kyau mana hali ne sakamako ranar kiyama kuma kace ba dan halin ka ba to kenan Allah babu hisabi halin ka da kan rayu da shi shine Allah zai biyan ka ranar kiyama wanda ke son ya samu littahin sa ta daman sa malam darma damara kaji wallahi sai mun yi aiki ka darme damarar ka kai taima Allah aiki a ko ina ga kamanci Allah insha Allah ranar kiyama za a faranta mare fa'ula'ika yaqra'una kitabahum to waɗannan za su karanta littafin ce dan Allah dibo wallahu akbar wallahi na samu aljanna haka Allah ya ba mu labari a suratul haqa abinda za su gani الله أكبر kaga aya nan ta ƙarshe sai da Allah ya bada labarin abin da yasa sun ka samu littafin su da hannunsa na dama sakamakon aikin da sun kai ni anan ga duniya sun kai aiki Allah ya ce to ku ci ku sha bisa sakamakon abin da kun kai fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya sai mutu ya ihu a hilin kiyama Allahu akbar an ce mai zaka shiga aljanna sai ya ce jama'a ku taho wallahi ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya sai ce wallahi dama a duniya ina sa rai ina sa rai ina ta tsoro ina ta kyautata aiki zan hadu da wannan hisabi na kyautata zato ga Allah na yi ma Allah aiki ina ta fata gashi Allah ya tabbatar da wannan zato zai shiga cikin wata irin rayuwa malam kai Allah ya kai mu aljanna malam wallahi kaga gidaje ka Allahu akbar gidan da ba a ce ma wata ya mutu
yau levent kwan biyan ne kaga kana azumi kana son ka sai dan maka mai daci kuma na jira Allah ya sa wata dai ya mutu ka miri kudi kuma dole sai an kamai kai duniya babu dadi wallahi kana son kudin to dole sai na biya shi kuma dole sai ka biya in baka biya hita za ka yi lahira baka biya babu kufir malam kana zamne ga zahin ciki kana busa dan tsohon venting ga kukur kukur chop ce ni je lak wallahi ba su da amana a ba su da ne kamala al kamalu lillah inda ba a kufir malam aljanna ne inna sawal aljanna fil yawm fi shughlin fantihun hum ma'ahum fi dhilal kaga Allah ta'ala ce yan aljanna fi shughulin ka san shagali ko Allahu akbar ka ci wanga ka kai kuma babu a ce ciki na ya cika wallahi inda ma ban ci wanga ba ka san in an gayyace ka wurin walimar da baka san irin wannan abinci kana gama a ce yanzu an ka kame shi ce asha inna lillahi wa an yi banna to aljanna babu wannan malam ciki bai ganga malam babu dush kaga gidanka mala ko duk gidan da kaga a duniya sai an yi mai wannan magewaya kuma a ce ayi shi nesa wallahi ko gidan shugaban kasa sai an yi shi kai baka shiga gidan da babu dush to lahira babu wannan ko bawali babu annabi ya ce in an koshi zuha ce ke hitowa mai kamshin turaren miski in kace na jima ban shahura ba sai diyan su ci gahura nan wildanul mukhassu ce gahura an dama ta kawai sha babu ƙasa ciki ba kaga a takaice dai Allah ya ce in ka gani a can aljanna za ka ga ni'ima da sarauta mai girma malam Allah rammana a can sama Allah ya famu sai mu tuna da juna da ka tuna da Adam sai ku hadu rampoi kowa bai zuwa gidan wani fa a'a da ka tuna da dan uwanka in dan aljanna ne sai ku hadu kuna tihir ka tuna azumin da ya huce wallahi kai mun yi wahala wallahi Allahu akbar wallahi sai mun tuna da juna Allahu akbar mi Allah ya musu kaga za su huskanci zuna su ce duniya kun ga ko muna ta idan shi mun kace ku yi ta ibada ku ta yi wurin wa'azi ku bar bin waɗannan ƴan ba gashi nan ba Allah ya muna baiwa masha Allah ko kowa ya tai gidan shi kana zakwa mala ana jiranka su sarauniya ba guda ce ba fa wanda bai samu zai iya samun 70 kuma babu kishi wa kai kuma ba tusu ce ba na tiran in baka kake so za a yi ta baka kowa Allah ya san abin da yake so malam duk abin da dan aljanna ke so yana can in ka tuna da banana gashi nan babu kwamto in ka tuna da kaza malam ita ci ka sha kuma babu mutuwa ka gidan dadi sai aljanna kuma babu tsuwa wata tsuwa da annabi ke mata ba ya ce kai tsuwar da ba ta ma shiga aljanna ci a ta yi ta kuka an ce annabi hutan ku kirayo ina nuhin ba ta shiga da wanga jiki da ya tsuwa tamna goro ma da kyat tamna nama a dan ja jikoki su yi ma mutun dare kowa dan shekara 33 na yan aljanna da diyan da jikokin kowa taranturwa zan malam ga karhi ce to hayya ita shagalinka gidanka yahi duniya girma ga jirage nan kowane irin jirgi kake so san pilot kana hawa kai ta yawo gidanka ka dawo gajiya nan mai sanyi ni da ina son ta giya aljanna ba irin ta duniya ce ba ba ta sa maye wallahi kana shanta mala khitabuhu misk wani kamshi na tasowa ka san shi in ya hadu karshen shi yayi harko dadi
to Allah ya kai mu duk wanda ya samu littahin sabi yaminihi fa ulaika yakrauna kitabahum wala yuzlamuna fatila sai fita nuna majuna Allah ran makaga ko Allah ran mace ni ma kaga wallahi na samu kai mu Allah ya samu ma cikin wadanda ba amma ba su littace kuku tashi ku tai aljanna mutun 70 cikin wagga al'umma su babu azaba babu hisabi da suna tashi ukkashe na ciki dan ya ce annabi roƙa min Allah annabi ya ce anta minhu to mu ma Allah ka samu cikin su amin kaga amin ko to waɗanda sun ka samu littafin su ta damu su sun tahi Allah ya ce ba mu zalumtar sa ko da daidai da fati waɗan sun ce dan ƙwayen dabino akwai wani abu siriri tsakiyar ƙwayen dabino waɗan sun ci shine fatin ko da daidai da wannan aiki na alkhairi sun kai ko mi karamcin aikin da sun kai ba mu zalumtar su sai mun saka musu kenan kowa yayi kokari yayi ma Allah aiki ballantana yanzu mun samu dama muna cikin watan azumi duk shedannu kan gararru an rihe su mu yi ta neman aljanna mu yi azumi kamar azumin bankwanan mu kamar shekara ta karshen rayuwar mu mu daure mu yi ta ibada ba watan kwana ne ba watan gajiya ne ba ai ta bautan Allah dan in mun bauta ma Allah yakka inda Allah ya ce ya yarda da mu bukatar mu ta biya Allah ka yarda da mu ya Allah Allah ka ba mu daidai ka ba mu ikon aiki da daidai sai kuma gobe insha Allah ta'ala karhe 9 da minti 30 bi idhnillah kenan mutane da an gama tarawi sai a kama hanya babu gajiya babu hasawa tahowa da komawa duka lada yanzu dai hadisi na nan mun kare wani mai kira zai kira ya ce ku tai gida duk an gafarta muku kana bari a ce an yi ba da kai ba sai dai in baka da lahiya kana can gida ranka na nan Allah ya ce shi ma mun gafarta mai subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi